lokaci yana kasan jinkiri in aka yo haƙuri ayo kattari kuma an saka wa rai hanzari a kafa za ka sawa kai sasari kowa da lokacin sai yayi haƙuri kai da ka tanadar yawan guziri ka zama mai yawaita yin kokari ka jure damuwar yawan takuri sana sanni sai ka iske gari ka jama'a za su yi ta yin marmari ranar za a ganka a sarari za ka fito ka hau saman tsibiri ranar zuci ta fi nono fari za ka yi murmushi ka bar kumburi yan mata za su yi ta ma farfari ka zama sele za su yi makuri kowa kai yake bukatar hari hoto za ya ce ku ɗauka ɗari ka kyautata wa kowa rai ya yi fari kafin ka sauka kai yi lobatiri shi lokaci kamar ya shukar iri yana bidar kulawa tun da wuri kafin ka ɗaukaka kana sintiri ka je ka zo kana ta neman guri na zifi ka doka min tambari na yi rawa na zarce dan manzari akwai yan tsiri mabuɗar siri na san da su sun bayyana a sarari da rarrafe ake wuce jinjiri shi ilimi a duniya gishiri ni ban jin ziga ta yan tunziri girman kai mai sa mutum yayi bari cikin gyada ake ganin jimbiri mai ciki ba ta san yawan yunkuri misara ka duba kan gatari kada ka je ka shuka aikin biri a sannu gashi almajiri za ya wuce ya girma titi biri a baya kan kasan kudin yankari sai ka sha wuya kana garrari a yanzu ko kafar ka tayo kwari ka yi kudi ka zama attajiri wakar ka za ta je har mai doguri gari ana ta ma'ayari kiran waya ta ko ina ba shiri ba a barin ka ko kana uzuri in ka wuce ido a sama kuri tamkar farin wata saman haddari wasu su sai da kai neman labari in kai kuskure su jefa gari wanda ya girma ke rike kwajiri sarki bai fita ya bar dogari mu ba sannu lokaci birbiri tashi yake ya zo ga mai jumbiri mu dage addu'a mu yo zikiri mu sama haskaka cikin kabari annabi na rike ka kai runnuri ga dan uwa uba da dan jinjiri duk wanda za ya ce ya kai mahari take aliyu zai kashe kafiri Allah tsare ni kare da yin garrari badan ne badan kai rilbari nuhu jan gashi ne.